shi tabbas wani yayi daidai. Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya janar Darme Abdurrahman Chani kenan yayin da yake aza tubalin farko na gina sashen binciken cututtukan da cutar daji ta kansa ke haddasawa a jikin bil'adama. Za a gina wannan sashe ne a cikin fitaccen asibitin nan na Hopital de Reference da ke nan babban birnin Yamai jamhuriyar Nijar. Wannan na'ura da kuke gani ita ce za a haƙawa kuma da ita ce za a gudanar da binciken kwakwaf ga shikunkunan marasa lafiya don gano abin da ke damunsu na cutar daji cewa da cutar kansa a turanci, sannan kuma a magance ta gabaki ɗaya. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce kuma ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu a nan ƙasar mu ta Nijar a fannin kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Haka dalika a nan ƙasashe na kusa-kusa baki ɗaya ba wata ƙasa wacce ta samu damar amfani da irin wannan na'ura da za a kafawa a nan Nijar don kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa. Kamar yadda ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma Garba Hakimi ya shaida mana. Kun san shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Chani kula da lahiyar al'umma abu ne da ke da babban mahimmanci a wajen shi, don shi yasa a yau din ranar yau da iko Allah mun zo mun haɗu wannan wuri, shi da kanshi ya zo don saboda a ƙera gidan wani babban inji ne da zai zo da aka ce ma tep scan. Inji na in ya zo to lalle inji ne da ya zama to in ansa in wanda bai da lafiya ya ansa ciki duk kowane iri ciwo ne a gare shi za a gane ciwon kowane iri ne kuma za a sani matakin da za a ɗauka bisa ga wannan ciwon. Don saboda shi ne muka zo nan da ni minista da president haniya muka zo tare, shugaban kasa ya zo ya aza wannan birgi na farko don saboda a gina wannan gidan da aka ce ma na tepscan wannan da a samu a kula da lahiyar al'umma kamar yadda ya kamata. Kenan bai kai sai mu aika mutanen mu ƙasar waje ba. Wannan tepscan din duk mutanen da ke zuwa ƙasar waje, 'yan ƙasar da ke zuwa ƙasar waje saboda su yi binciken rashin lafiya, to don saboda wannan tepscan din kenan in mun samu an kawo shi nan kenan zuwa ƙasar waje bidan wani taimako ya ƙare insha Allah. Tare da ban hannun hukumar koli mai yin kakkau da matsalolin gubar uranium cewa da hukumar Haniya ne, wannan aiki zai gudana a ƙarƙashin inuwar ofishin ministan da ke kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa dai na ɗaya daga cikin manya-manyan shika-shikan jadawalin jagorancin da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya babban janar Abdurrahman Chani ya tsara ma ƙasar nan.